man sa girma ce idan ka kuskura ka dauko yar duniya e ka ka watsa kanka ka watsa gidanka malam duk mace inda ga cikin manufofinta babu Allah ba manzon Allah ba ta tunanin komawa a hadu da Allah wai tsaban passion kuka gina zaman na rantsa da Allah ka watsa gidanka ita mace idan yar duniya ce wallahi in a naira 10 aka daura muku aure an cuce ka idan mace tana da addini man sakin in mace tana da addini duk abinda ta rasa kai hakuri da matarka idan mace ta rasa addini duk abinda take da shi ka hakura da ita in mace tana da addini da tarbiyya mai kyau duk abinda ta rasa kai hakuri ka zauna da matarka in ba ta da addini duk qualities da ta hada ka rabu da ita gaskiya ne annabi yace fa alayka bi zati dini taribat yadaka annabi yace ni a matsayina na manzon Allah zabi na ka je ka nemo mai addini annabi yace kuma ka zage dantse ka yi fadi tashi sai ka nemo mai addini ita ce wa'azi ke tasiri akan ta haka ne ko ba haka ba ita ce wa'azi ke tasiri akan ta amma wanda dama ita damuwanta wani abu ta hango ko tana ganin kawai za ta zo ne ta yi ta hutawa a cikin gidan ka san yanzu haka suke yi duk yarinyar da kaga tana dan gugu ga wannan wai ne wai gidan hutu wai take nema haka ne eh tana so ne so samu inda wai inda za ta huta ba ta jima ranta wai za ta yi hidima wa miji